Assalamu alaikum jama'a. Farko dai da iya cewa na ragona shi ne Isa Bibi. A zahirin gaskiya ba mu da lokacin ɓata lokaci. Domin abin da ya kawo nan zan ba ku ganar. Na tabbatar ba kowa ne zai sani ba. Dalilin da ya sa kuke yi muku wannan batun shi ne wato na kawo muku wani sabon tuntuna mai suna sabon aure. Wallahi wa inna ilaihi raji'un. Ai duk wanda bai ci wannan jarabawa ba duk ina so a ce ka rabu da ni na ci uwarsa. Ka kama malamin ma a hanya zaka same kama da shi kawai. Ba da nothing go happen. Sabon aure akwai abubuwa daban-daban a cikinsa. Babana in dai kana kallon fim na rasa asamadu kan sabon aure sai ka yi mamaki fiye da sauran fina-finai. Da na san haka aure yake. Da tun wuri na Da kin yi tun kina yi 15. Gawata babbar kai. Da ka tagar kai bari ka bari sai ka kalli sabon aure akwai darasi da za ka ɗauka a cikin babana. Kar kai wasa muna ɗora shi a YouTube channel ɗin mai suna Zinare Studio. Kowane lokaci ka duba za ka gaisa. Na tsinci kaina a cikin wata lukutar musiba.